والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول المصطفى وبعد تمريد مكسب هدوء أول شاف النام من أولاد صالحون domin gabatar da littafin kitabut tajwid insha Allah zamu daura daga inda muka tsaya ni mai gabatarwa Aliyu Ishaq insha Allah zamu tashi kan darasi na 11 wancan haduwar mun tsaya ne akan darasi na 10 shine inda muka tsaya akan hukuncin nono da mimu masu shadda wannan kuma haduwar zamu tashi akan gaban ahkamul mimu sakina in ba mu manta ba a baya mun kawo hukuncin ahkamun nunu sakinati watanmini wannan kuma ahkamun mimu sakinati wato wannan shi mimu sakinati kadai ba ta da ainihin tanmini kamar yadda muka samu a wancan ainihin darasin insha Allah baya ga haka zamu shiga kai tsaye kan darasin ahkamun mimu sakina hukunci wannan da sun ji kantar da hukuncin mimu sakina me ake nufi da mimu sakina lil mimu sakinati wato abinda ake nufi da mimu sakina hiyal khaliyatu min al haraka wato ita ce wadda take kasancewa sakina wadda ba ta da kowane harafi in ba ta da kowane haraka walaha qabla huruf al hijai ghayr al alf layyina thalathat ahkam wato takan zo ne ainihin kafin harufofin hijai banda alif layyina wato wannan alifin na wanda ke kasancewa mai madda to ka baki da tana da hukunci guda uku ne hukuncin ta guda uku ne banda alifin layyin wato wannan alif na farko amma sauran gabaki daya harufofin takan zo ne kafin su din to tana da hukunci guda uku da ake mata akwai hukunci nata na idgham da ikhfa da izhar to kamar yadda muka sani ne ake nufi da idgham shine shigarwa to wannan al idgham wannan idghamu mimu sakina shi kuma bari mu jiya ya yake idghamu mimu sakina tudghamu fi mithliha bi ghunna wato in mimu sakina akan shigar da shi cikin yar uwanta tare da yi mata mene wannan wadhalika da haka idza wujida ba'daha mimun idan aka sami bayan ta aka sami mimun wai sanma idghamu mutamathilaini akan kirayita da idghamu masu kama wato idghamu mutamathilaini kenan to zamu ainihin zuwa ga zuwa misalai domin mu kara ainihin fahimta akan abin da ya gabata al-amthilati misalan shine mene al-amthilati misalan shine lahum mathala akwai lahum mathala bayan mimu sakina muka lura akwai mimu wadda bata da komai sai gabanta aka sama wata mimu yar uwanta to anan za a yi mishi idghami kuma akan kira shi idghami idgham mutamathilain lahum mathala ولكم ما في الأرض ولكم ما كسبتم ولهم ما يدعون لهم مثلا ولكم ما في الأرض ولكم ما كسبتم ولهم ما يدعون وإن نسوني مثالا ده أين فما لن يكاومنا تكون للتافي نام sannan kuma ainihin mi ain ke suna mai tufatul atfal wato ya kawo shi a waki wanda ke cewa wathani idghamun bi mithliha ata wasami idghamun saghiran ya fata wato na biyu shine idghami bi mithliha wato idghami wanda yake da ana shigar da shi tare da وَسَمِّ إِدْغَامًا صَغِيرًا يَا فَتَى إن شاء الله
anan ne zamu tsaya wannan gaba, zamu tashi insha Allah kan darasi na gaba. Allah ya alhada mu da haduwa na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.